da taimakon bayan Allah. Mama Aisha yar digi ki ƙara rike Allah. Jinjinar girma yau nake uwa mai girma, mai halin kirki da taimakon bayan Allah. Mama Aisha yar digi ki ƙara rike Allah. Yau da sunan ka Rabbana na fara shirin komai. Dr. Aisha yar digi ki ƙara rike Allah. Wanda kai ni na dogara san bana jin komai. Dr. Aisha yar digi ki ƙara rike Allah. Kai ka ban baiwa in na yi waka banyin maimai. Dr. Aisha yar digi ki ƙara rike Allah. Rukayya ce Allahu baiwar kaɗin nan dai. To ka ban baiwa in na rera waƙar ta yi daɗi. Jinjinar girma yau nake uwa mai girma, mai halin kirki da taimakon bayan Allah. Mama Aisha yar digi ki ƙara rike Allah. Tukalin ka salati Allahu gun manzan girma. Dr. Aisha yar digi ki ƙara rike Allah. Namijin Aisha na Khadija ga baban Fadima. Dr. Aisha yar digi ki ƙara rike Allah. Dukka alihi har sahabihi nasa suma. Dr. Aisha yar digi ki ƙara rike Allah. Dan isar su Allah ka bani karama nima, sannan ka ji ɗan iyaye garan ko suma. Jinjinar girma yau nake uwa mai girma, mai halin kirki da taimakon bayan Allah. Mama Aisha yar digi ki ƙara rike Allah. Yanzu waƙar da na yo shiri a yau ita zan fara. Dr. Aisha yar digi ki ƙara rike Allah. Dan uwa ta gari yar digi mai manya zuwa yara. Dr. Aisha yar digi ki ƙara rike Allah. Ko cikin jama'a yar digi kin kere dukan tsara. Dr. Aisha yar digi ki ƙara rike Allah. Duk da ban iya waƙe ba mama kanki na ɗan fara, don ƙaunar da kike gare ni ita ce ta sanya. Jinjinar girma yau nake uwa mai girma, mai halin kirki da taimakon bayan Allah. Mama Aisha yar digi ki ƙara rike Allah. Sun yi sara suka gare ki sun kasa yin komai. Dr. Aisha yar digi ki ƙara rike Allah. Sun yi kullum munafurci yar digi kin ki yin komai. Dr. Aisha yar digi ki ƙara rike Allah. Kainuwa shuka ce ta rabu kin gama yin komai. Dr. Aisha yar digi ki ƙara rike Allah. Addu'a ta iyaye gare ki yau ta yi miki komai, ba shakka yar digi ki ƙara rike Allah. Jinjinar girma yau nake uwa mai girma, mai halin kirki da taimakon bayan Allah. Mama Aisha yar digi ki ƙara rike Allah. Babu shakka alfahari da ɗai ba zan yo ba. Dr. Aisha yar digi ki ƙara rike Allah. Inda fara yau ni Rukayya ban yo laifi ba. Dr. Aisha yar digi ki ƙara rike Allah. Babu tamkarki duk garin gaba ƙarya nai ba. Dr. Aisha yar digi ki ƙara rike Allah. Addu'ar magabata gare ki ta zam jari, ni Rukayya yaki babu shakka na gode. Jinjinar girma yau nake uwa mai girma, mai halin kirki da taimakon bayan Allah. Mama Aisha yar digi ki ƙara rike Allah. Jinjinar girma yau nake uwa mai girma, mai halin kirki da taimakon bayan Allah. Mama Aisha yar digi ki ƙara rike Allah. Jinjinar